wala fiye sada wala fada wallahi ba sada fada na fata ya da ma su sada fada ai fata wallahi a ta tuwa to duk wanda ya sada fada akwai matsala wallahi kai ku sa wani da Allah kuma da bai san kara muku miti biyar ne rake da Allah tabalale ko malukai wallahi ko malukai marama tai zai wai wai kike ne ai dan lafiya ne akwai dan mama akwai tsoro ka ka kamar shi ne ruga da gudu ya tuba dini dan tsoro ba wallahi lokaci go ai da kai mana ka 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 da gura wani dan Allah biyu wa sai fa da ya gura kuni ne na ci gudu yake wallahi da ka buje shi za a lika masu gaba daya wallahi biyu ya ga ka ba ka da ka da shi ba ka da shi ko mutum da tsoro ba ani ka da ba ka da ba bayya ka rike suka rama kamar kana bin laila bada hakuri saka ahmi ana kure da wasu abu kai fara jin Allah wayo ina ajilo kai wasu abu kai fara aka muku duniya ce wannan mu ba wai kai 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 ajilo abu kai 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 ba kai kuro ba ni yin ce ya yin ce na dana na ku ku ce na aka shagon noli kai aka shagon noli kai ku ta ba shagon noli shagon ba ta Kadesh, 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 Kadesh,
I'm not going to do that.